Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin namu mai suna Ibrahim Tons TV. Ku danna mana alaman subscribe sannan ku danna mana alaman ƙararrawa. Mun gode. Shannu malam. Yawwa ɗan Fulani, ina gajiya. Lafiya ƙalau. Madalla. Yawwa malam, daman ina ta so na zo na same ka. Kwanakin baya na zo nan na maka shanu na guda biyu ba su da lafiya. Haka. Kashe mani na je na yi azumi guda 10 kuma na yawaita istighfari. Na yi azumin nan guda 10 na dawo nan shanun nan sauƙi bai samu ba. Allah sarki. Kashe mani na je na sake yin wasu azumin guda 10. Na koma sai na ga wasu biyun ma ba su da lafiya. Sai na kyale su, na yi azumin nan guda 10 kamar yadda kashe. Kaga dai azumi guda 20 kenan. Haka. Yau wato na gama azumin nan guda 20, jiya kuma shanun nan guda 4 sai suka mutu. To ɗan Fulani, wannan ai ita ce ƙaddararka, sai ka ɗauki dangana ka haƙura. To malam, ai shi yasa na zo nan. Kaga dai azumin nan da na yi guda 20 ba zan basu su tafi haka nan ba. Tun daga Ramadan ya zo zan shiri. Ka gani sai in yi azumi guda 9 kenan ko? Shi ne daman na zo na shaida maka. Na gode, ni dai na gaya maka. Kaga saurara da Allah ɗan Fulani, wannan azumin da na ce maka ka yi na nafila ne, shi kuma wannan na Ramadan na farilla ne. In dai kai musulmi ne kuma kai ba yaro ba ne ba, sannan kuma kana da cikakken hankali, to azumi ya wajaba a gare ka. Ina fata ka gane. To yanzu malam zan iya ɓuya inda ba za a ganni ba in sha ruwa? Idan ba wanda ya ganka, ya Allah ya ganka. In ka kuskura ka yi haka, to ka karya azuminka. Kuma ko da a ce ka kame bakinka, to ishirwar banza kake yi. Idan ka karya azuminka a matsayinka na wanda azumi ya wajaba a kansa, to za ka yi ramuwar azumi na kwana 60. 60 malam? Ƙwarai kuwa. In na azumi 60 malam, ai bushewa zan. A radu ba abin da zai rage a jikina sai ƙashi. To malam, wasu abubuwa ake so mai azumi ya mai da hankali a kansu? Abubuwa 10 da ake so mai azumi ya mai da hankali a kansu. Na farko shine shi kanshi azumin. Na biyu sallah. Na uku ciyarwa. Ciyarwa tana da muhimmanci musamman a lokacin azumi. Ko dabino ko ruwan sanyi, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ciyar da mai azumi za a ƙara masa kamar yayi wani azumin. Na 4 ittikafi ga masu hali. Na 5 neman daren Lailatul Qadar. Na 6 yafiya. Na 7 ana so a shagala da karatun Alƙur'ani. Na 8 ana so mai azumi ya shagala da addu'o'i. Na 9 ana so a sada zumunta. Na 10 ana so mutum ya koyi tausayi.